Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon zai nuna muku hanyar da zaka gano file din application ko kuma hanyar da zaka samu file din application, saboda mafi yawan lokuta zaka ga mutum ya tara application kusan 20 a wayar amma kuma baya da file din su, ma'ana baya da file din su wanda zai iya dora a Google Drive din shi ko kuma ya tura ma wani ko kuma yayi wani amfani da shi daban. File din application din wani za ga yana neman file din application din, wani yayi install din shi ne to amma yana buƙatar file din domin yana son ya tura ma wani a WhatsApp ko kuma wani wajen daban, amma sai ga mutane ba san ta yadda za su gano wannan file din application din ba. To a yau bidiyon abin da zai muku bayani kenan, ba tare da ɓata lokaci ba mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba mu fara bidiyon. Mafi yawan mutane za ga akwai application tari a cikin wayarsu amma kuma ba sa da ajiyayyen file na application din, kuma mafi yawa suna buƙatar wani lokacin su yi amfani da shi ko su ɗora a Google Drive ɗinsu ko kuma su yi wani amfani da shi dai da ba a rasa ba, ko su tura ma wani ko dai wasu abubuwa da suka makamancin haka. To yanda za ka samu file ɗin application abu ne mafi sauki a cikin wayoyin musamman wayoyin yanzu. Kawai kana shiga zuwa file manager, kana shiga file manager zaka ga alamar settings ga ta nan a sama bangaren dama, kana tabawa za ta kawo ka nan, sai ka taba inda zabi na farko inda aka rubuta backup and restore, kana tabawa zai kawo ka nan. Zaka duba zabi na biyu inda aka rubuta application, kana taɓa zai ke searching, yana searching zai buɗo ma gaba ɗaya applications. Nan gaba ɗaya application inda ke cikin wayata ne. Yanzu abin da zan yi shine zan cire wannan good ɗin mai gaba ɗayan nan, ina cirewa gaba ɗaya, kun ga gaba ɗayan su babu good, sai in nemo application ɗin da nake son in ɗauka, application ɗin da nake buƙatar file ɗin shi. Yanzu misali ina yin ƙasa haka, yanzu misali wannan plate din nan, yanzu misali ita nake son in yi in samu file ɗinta, ina buƙatar file ɗinta domin in yi wani abun. Kai tsaye zan taɓa mata good, ina yi mata good zan taɓa wannan alamar ga ta nan a ƙasa ɓangaren dama mai kamar recycle ɗin nan, ina taɓawa kawai shikenan. Yanzu har na samu file ɗin wannan ɗin, kawai sai in taɓa OK, ina taɓa OK ina fitowa kai tsaye tun anan ma za ku ga player nan, ina taɓa ta gashi nan za ta iya bani damar install, sannan kuma ga inda take kai tsaye zan iya ɗora ta a Google Drive ɗina, zan iya tura ma wani cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To yan uwa duka dai nan ne karshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.